A jamhuriyar Nijar a iya cewa lamura na ci gaba da yunkurin rincaɓewa a juyin mulkin da aka yi. Sojoji na barazanar hallaka hambararren shugaba Muhammad Bazoum da ke hannunsu. Wannan kuma ya biyo bayan umarni da shugabannin kasashen ECOWAS suka yi wa wato sojojin da ke kasashensu na cewa su farfado da rundunoni na musamman na kota kwana domin amfani da ƙarfi a juyin mulkin na Nijar idan har hanyar sulhu da lalama ta gagara. To a jamhuriyar ta Nijar din wani abu kuma bayan wannan da ke ci gaba da ɗaukar hankali ake tattauna shi a wuraren dandalin hira shine katsalandan zargi na katsalandan da ake yi wa ƙasar Faransa a al'amura daban-daban na wannan ƙasa da ke a Afirka ta Yamma. Domin tattauna karuwar wato tsana da ake ganin take karuwa a jamhuriyar Nijar ta ƙasar Faransa din da kuma irin abubuwa na alheri da Faransa ta yi da ya kamata mutane su gani muka shirya muku wannan tattaunawa. Kuma mun gaito muku Dr. Nuhu Salihu Jangwarzo wanda mai sharhi ne kuma malamin jami'a a jamhuriyar ta Nijar. Sannan muna tare da Sahanin Muhammadu wanda shi kuma mashawarci